Wani babban janar ɗin Iran ya yi gargaɗin cewa babu wata ƙasa a yankin da za ta samu sukuni muddin Amurka ta ci gaba da kai mata hare-hare. A Najeriya, kotun koli ta ba da umarnin kwace wasu manyan ƙadarori 7 da ke da alaka da tsohon gwamnan babban bankin ƙasar CBN wato Godwin Emefiele. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanya takunkumi kan shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke aika-aika gabashin jamhuriyar demokradiyyar Congo. Kanan labaran kenan, a gyara zama domin jin cikakkunsu. Wani babban janar ɗin Iran ya yi gargaɗin cewa babu wata ƙasa a yankin da za ta samu sukuni muddin Amurka ta ci gaba da kai mata hare-hare. Manjo janar Mohsen Razai, babban mai ba da shawara kan harkokin tsaro ga Ayatollah Mujtaba Kamani, ya bayyana haka a zantawa da manema labarai na cikin gida, yana mai cewa Iran za ta sauya dabaru wajen fito da ƙarfinta tare da ƙaddamar da farmaki ilahirin ƙasashen yankin idan Amurka ta ci gaba da kai mata hari. Gargaɗin na zuwa ne yayin da rundunar sojin Amurka a yankin CENTCOM ta kammala jerin hare-hare kan Iran a rana ta 7 cikin dare, inda ta kai hari kan cibiyoyin hangen nesa da kayayyakin more rayuwa na soji da wuraren ajiyar makamai na ƙarƙashin ƙasa da jiragen ruwa, yayin da Iran ma ta kai hare-hare kan sansanonin sojin Amurka da ababen more rayuwa a ƙasashen Kuwait da Bahrain da kuma Jordan. Magajin garin Moscow na Rasha ya ce Ukraine ta harba jiragen sama marasa matuƙi sama da 370 zuwa birnin cikin dare, mafi akasari wayewan garin yau Asabar. Sergei Sobyanin ya ce dakarun saman Rasha sun harbe akasarin kuraman jiragen tun daga nesa, yayin da suka lalata 64 kusa da sararin samaniyar Moscow, sai dai bai yi wani ƙarin bayani kan irin barna da suka haifar ba. Sai dai rahotanni sun ce wasu hare-haren Ukraine kan wata cibiyar jigilar kayayyaki sun yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 7 tare da jikkata wasu 24 a wani ƙaramin gari da ke yankin yammacin Rasha. Dubban masu zanga-zanga a Ukraine sun fantsama titunan babban birnin ƙasar Kyiv a rana ta biyu a jere jiya Juma'a domin ci gaba da adawa da matakin shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky na korar ministan tsaro matashi Mikhailo Fedorov, wanda ake gani a matsayin tushen nasarori da ƙasar ke samu na cilla jiragen sama marasa matuƙi har cikin babban birnin Rasha wato Moscow. Fedorov, wanda ya yi watanni 6 kacal akan mukamin ministan tsaro, samin dangantaka ya fito fili tsakaninsa da babban kwamandan askarawan Ukraine saboda ƙoƙarinsa na zamanantar da rundunar tsaron ƙasar da ke fuskantar mamaya daga Rasha cikin shekaru 4. RFI. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A Najeriya, kotun koli ta ba da umarnin kwace wasu manyan kadarori 7 da ke da alaka da tsohon gwamnan babban bankin ƙasar CBN wato Godwin Emefiele. Hukuncin ya soke na kotun ɗaukar ƙara a Legas da ta ba da umarnin a sake sauraron shari'ar. Sai da alkalai 5 na kotun koli ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Saulawa sun amince da bukatar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta shigar na soke hukuncin, tare da tabbatar da wadda babbar kotun tarayya da ke Legas ta bayar tun a ranar 1 ga watan Nuwamban shekarar 2024 da ta ba da umarnin kwace kadarorin tare da mika su ga gwamnatin tarayya saboda an mallake su ne ta haramtacciyar hanya. Shugaban mulkin sojin Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya yi kira ga 'yan ƙasar da su rungumi aƙidar addinin Musulunci mai matsakaici, yana mai Allah wadai da masu tsatsauran ra'ayi. Traore ya yi wannan kira ne yayin jawabi ga ƙungiyoyin farar hula a yankin Yada da ke arewacin Burkina Faso a ranar Alhamis, yana mai sukar lamirin ƙungiyoyin ta'addanci da ke irarin jihadi da sunan addinin Musulunci. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanya takunkumi kan shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke aika-aika a gabashin jamhuriyar demokradiyyar Congo, ciki har da 'yan tawayen AFC M23 da Rwanda ke marawa baya da kuma takwarorinsu na FDLR waɗanda ke fafatawa da sojojin gwamnatin Congo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wani zama a ranar Alhamis, kwamiti da ke kula da takunkumi kan makamai ga jamhuriyar Congo ya ƙara sunayen mutane 6 da ƙungiyoyi 2 a cikin kundi. Aƙalla ɗalibai yara 20 ne suka mutu a Uganda bayan da motar bus da ke ɗauke da su ta yi hatsari akan hanyarta ta dawowa daga yawon shakatawa a gabashin ƙasar. A jiya Juma'a gwamnatin ƙasar ta sanar da haramta duk wani yawon shakatawa da 'yan makaranta ke yi,
bayan da ta fuskanci suka daga 'yan ƙasar a kafofin sada zumunta. 'Yan sanda sun ce binciken farko ya nuna cewa bas ɗin ta kubuce wa direban kuma ta kife bayan da ta daki wani dutse.